أكبر الله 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 أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. gashi nan yana gaisuwa da mai martaba sarkin zazzau zalisa zazzau alhaji umar shehu idris assistant secretary na zazzau. wannan al'ada ce mai kyau wanda kuma mata bayanin ke sa Allah shi kara masa lafiya kamar yadda muka sanar kungiya da muke tafe ta baradan zazzau alhaji adamu umar idris gashi nan shi ne ke kan gaban wucewa da yanzu ga baradan na gaisuwa da kuma martaba sarkin zazzau sai ka barade baradan zazzau alhaji adamu umar idris gashi nan ke kan gaban wucewa. wannan kungiya da ke shigowa ta sarkin ruwan zazzau hakimin gundumar rukunin wada kaduna wannan kama na zama gaba ne gunin zazzau alhaji balarabe gabu na yaro a su kwana ya yi gaisuwa da mai martaba sarkin zazzau hakimin cibonoci ne hakimin doka kuma ko da zuwa guje ba mamaki dan polo ne dan da tsari a hannunsa sosai shi ne kalmar zazzau da ke ciki kalmar zazzau alhaji abu karim bashar aminu shi ne yake kan gaban wuce ga yana yana gaisuwa da mai martaba kalmar zazzau sarki ya amsa alhaji abu karim bashar aminu kalmar zazzau shi ne yake kan gaban wucewa. Allah shi ne sarki Allah shi kara masa lafiya. Sarki ruwan zazzau baya ga wani kwalkwali sai ɗan kodo ya ɗan wurin
waka nan wurin kusan kira a koma can inda aka tsara da muku zaune. Gashi nan yana gaisuwa da mai martaba sarkin zazzau zan zazzau alhaji umar shehu idris assistant secretary na zazzau